أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau muna Lahadi 26 ga watan Zulhijji hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1441 ma'ana wannan shine tafsirin mu na karshe a wannan shekara wannan shekara wannan shine tafsiri na karshe zuwa rana ta yau an shiga sabon shekara da fatan abubuwan da muka yi a wannan shekara na alkhairi Allah ya ba mu ladan su kurakuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana shekara kuma mai shigowa Allah ya sa mu shi cikin sa'a da nasara kuma yau muna 16 ne ko haka ne ga watan August ya 2020 muna cikin tafsirin suratul saba'i mun tsaka aya ta 12 haka ne ko 13 aya ta 13 mun fassara ta amma ba mu tafsirin ta ba to nan zamu tashi insha Allah ta'ala da fata abun da zamu fadi don da zamu saurara Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا داب الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين إذا مؤمن تابع Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cikin ni'imomin da yawa Annabi Sulaiman ne ya hore mai iska wadda ake tafiyar wata biyu a kwana guda ho kuma a ce ma yi ne guda sannan kuma ka hore mai aljanu da suke masa aiki to shine Allah zai ci gaba bayani akan irin aikin da aljanu suke masa a nan surar ya kawo ni'imomi guda biyu ne da iska da kuma aljanu amma makaranta da ku ci a baya a namle cewa ni'imomin na da yawa wa ushira li sulayman junuduhu min al-jinn wal-ins wa at-tayr fahum yuzaun rundun nasa akwai aljanu akwai mutane akwai tsuntsaye kafin nan ma shi da kansa yace ya ayyuhan nasu ulimna mantikar tayr wa utina min kulli shay'in ce cikin ni'imar da Allah ya mana Allah ya sanar da mu maganar tsuntsaye annabi sulayman yana jin maganar tsuntsaye ba zan zaye kadai ba shi yasa sura a can gaba sai ta ta idza ta ala wadin namli qala an-namlatu ya ayyuhan namlu idkhulu masakinakum la yahtimannakum sulayman wa junuduhu wa hum la yash'urun tururuwa ce ta magana tsakanin ta da shi mil tara ne daga inda take magana ne annabi sulayman yake akwai tafiya mil tara amma ya ji magana ta yi har sai qur'ani ya ce fatabassama dahikan min qawliha yayi murmushi yayi dariya amma kuma bai girman kai ba sai gode wa Allah
سيتي ربي عوضعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأنا أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك صالحين عشان يومين داكي مسا ديوا أما أنا ورن أنا مجانا نعمر أيكن داجلوسكي مسا ني الله تي يعملون له ما يشاء سنة أيكا تامسا دك أبن ديكي سو باب استثنائي باب توجيا sai dai in bai so Abu Bashir ba za su yi ba amma duk abin da yake so ko su ba su so sai sun yi kaga wannan darajawa ce tunda shi bawan Allah ne ya bi abin da Allah ke so sai Allah ya sallada yin ya sallada shi akan aljannu duk abin da yake so sai su yi masa kaman me min maharib suna gina masa manyan manyan gidaje maharib jamu jatan mihrab mihrab a larabci na nufin gini kasaitaccen gini wannan a larabci kenan amma a qur'ani mihrab na zuwa da ma'anin masallaci ne yana zuwa da ma'anin menene masallaci Allah ya bamu labari cewa mala'iku sun kira annabi zakariya huwa qa'imun yusalli fil mihrab yana tsaye yana salla ba sallaci hakanan kuma zaka ga kadan kullama dakhala alaiha zakariya almihrab wajada indaha rizqa duk Ali Imran ne duk lokacin da zakariya ya shiga wajen maryam a cikin masallaci ne ma sai ce mihrab an fashe na karatu to shi yasa wa an san malami suka ce to nan ma maharib din aljanu na gina mai masallace ne tunda dai Ali Imran mihrab guda biyu a cikin masallaci ne haka ma ta suratul maryam waje shi da suratul maryam na'am wala waka taharrak ya abdullah hadi samat waje ta suratul maryam subhanallah musa waje shi da maryam Abdullah Na'am Hamza Fakharaja ala qawmi min al-mihrab fa'awa ilayhim asbihu bukratan wa ashiya Ya fito ga mutanen sa daga cikin masallaci To suka ce to tunda ainin wanda suke Ali Imran masallaci ne wanda yake amare ma masallaci ne to nan wurin ma masallace ne Ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib suna gina masa abin da yake so ne masallatai Imam Katada ta yace a ba masallaci kare bane ba tunda mihrab na da ma'anar masallaci kuma yana da ma'anar gini ne mai kyawu mai girma kuma shi sarki ne Shahin Suleiman to duka biyu suke yi akai suna gina mai masallatai suna gina mai manyan fadoji to shine Allah ya ce amaluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil kuma suna gina masa ainin mutum mutumi suna sassaka masa mutum mutumi na itace da na karfe ka hadda na gilasai suna mai gilashi da ka sani kar ba ganin mutum mutumin da aka da gilashi to su suna mai aljanu mutum mutumi da suke masa malaman tafsiri suka ce suna masa mutum mutumi ne na ainin bayin Allah na kware da suka gabata da na annabawan Allah an fice na karatu ana ajiye su a kusurwa kusurwa duk wanda ya gansu ce kai bayin Allah na kware sun wuce shi ma sai ya nace ibada kuma yana wannan ne domin shi addinin sa a shari'ar sa a gina mutum mutumi ba haramun bane ba an gane karatu kun san kowane annabi akwai shari'a likulli ja'alna minkum shari'atan wa minhaja kowane annabi na da shari'a da aka bashi illa kai akwai inda ba su sabawa annabawan misali babu annabin Allah da yake zina halal ne a cikin shari'ar sa babu shi ko shan giya ko sata ko zalunci ko shirka ba annabi Allah da wanda suke halal a cikin shari'ar sa amma akwai wasu abubuwa wanda ba su kare nan girma ba wanda zama to a wani shari'a din halal ne a wani shari'a kuma haram ne to a shari'a annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam a gina mutum mutumi ba haramun bane ba
kuma ba ci kare ba har zuwa shari'ar Annabi Isa ma tunda ayan Annabi Isa da kansa yana cewa wa anni akhluqu lakum kaihati at-tayr fa anfuhu min fa yakunu tayran bi iznillah shi da kansa yake kwaba kasa yayi mutum mutumin tsuntsu ko baka da mare ba ya hura iska ci kuma ya mutu tsuntsu ya tashi kaga ashe har shari'ar Annabi Isa mutum mutumi ba haramun bane ba amma shari'ar manzon Allah fa haramun ne dan menene domin sun manzon Allah yazo gumakan da ake bautawa ai mutum mutumin mutane ne an gane karatu afara'aytum al-lat wal-uzza wa manata thalithat al-ukhra da lata da uzza da manata addu mutane ne aka yi mutum mutumin sake bauta musu to tunda mutum mutumi ya zama to abun bauta kuma kowanne annabi na zuwa ne don ya kusar da shirka sai Allah ya haramta mutum mutumi a shari'ar manzon Allah amma jannan karatu mutum mutumin nan ko mai inuwa ko mara inuwa complete haramun ne a musulunci wanne ne mara inuwa na'am ko jikin zani a cikin mango ko a cikin tagwa ko a ina haramun ne akwai malamin da ke cewa idan zanin abu mai rai a jikin tufafi yake ba matsala domin akwai hadisi a sahih Buhari da manzon Allah ya ce illa an yakuna raqaman fi thawb sai dai idan zanin ne a cikin tufafi amma malamin suka ce a'a ba su gane hadisin bane ba tabbas hadisin sahihi ne a sahih Buhari amma hadisin mansuhi ne an gane karatu hadisin menene ka ce hadisin mansuhi ne yana nufin da ifi ne a'a hadisi na zama tuwa sahihi amma ba zama tuwa mansuhi an sha hukuncin sa me ya sha hukuncin sa dan hadisai mutawatirai na daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawaza shiga dakin Aisha sai ga labule da zanin tsuntsu a jikin sa labule ba makan sawa ba sai manzo Allah ya ce bazan shiga wata ce me yasa je sa kun cire wannan sai da aka cire yace a shifida nan ga takawa dan me dan akwai zanin tsuntsu a jiki kaga wannan ya ta da wancan hadisin sa'annan akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jibril ya zo sai kishi ga daki manzo Allah ya ce jibril lahiya yace ba lahiya shigo mana yace bazan shigo ba ya kai yace ai ba mu shiga dakin da ke da kare ko kuma zani ina ba na fahimci wannan manzo Allah nan take ce a fidda duna mun ke da zani a dakin kaga ya soke wancan sa'annan na uku hadisi a sahihi Muslim akwai ran da Aisha ke bacci ta rufa da mayafi jikin mayafin akwai zani abu mai rai manzo Allah na zuwa ya tada ta tace ina kallon huskarsa fatagayyara wajahu ransa sai baci jami'a wannan kuma sai ja mayafin sai keta sallallahu alaihi wasallam sai zubar sai ce inna ashadda an-nasi azaban yawm al-qiyama alladhina yushabbihuna bi khalqi Allah ai mafi ya tsananin azaban mutane na kiyama wanda suke kwatanta halittar Allah subhanahu wataala saboda a musulunci zane la mahalla lahu min al-irabi an gane eh zane ko hoto babu to yanzu muna dan takana sanata ya za mu yi ku san da za ku yi ta kuma wani zacin rafsi ya za ku yi eh a buga poster da hotonsa amma ban da likawa gida yanzu bugawa da hotonsa ya zama tun larura dan ayi bambantawa an gane amma da likawa gida sai ayi na jikin bishiya sai ayi na kwalbati sai ayi na mangon makaranta an gane karatu amma a jikin gida haramun ne ba shi halatta Allah ka samu dace to shine Allah ce ya amaluna lahu ma yasha'u min maharif wani ma hoton mutum shi zai sa a daki yo sai mata menene enlargement sai aji ta kana ta kashi wasu ya gimbi yake na gimbi ya ce gaskiya ne gimbi ya ce zaka ci gidanku a lahira gimbi ya za ta zaka ci gidanku a lahira sai Allah gana ma azaba to yanzu ba mu samu hoton manyan mutane ba ya za mu so su to ka samu hoton manzon Allah da kake son shi ka rubuta irin hoton manzon Allah to ya kake son shi Abubakar fa Umar fa Uthman fa ka Imam Malik fa duk ga hoton su kuke son su
so ba ta alaka tsakanin hoto da cewa za ka rasa mutum matasa wani hoto ma ya wuce ringa yi da shi a jiku wata shekarun makashi ne lokaci wata shekarun makashi ne hoton ya ne ci ba jihun shi da ya maza ya maza sai da kuma gehe da zan ciro Allah ba fara da lafiya Allah ya saka aure ba shekara biyar da aure zan da mega hoto a jiwu ba shekara biyar da aure bai ba san da hoto yake ba Allah ya sauke Allah ce ya amaluna lahu ma ya sha'u min mahariba wat tamathila wa jifanin kal jawab suna ayyu annabi Suleiman jifan wasu malamai ce parantai jami'i na paranti wasu ce akusa jami'i ne akushi amma kuma wanne ne dai manya-manya da suke mai kisa ce kal jawab jawab jami'i ce ta jabiya jabiya shine kaman kwatarniya a wajen karatu wanda ake ajewa zuba ruwa mai yawa domin dabbobi su sha ruwa ciki to suna mai ainihin manya-manyan farate da manya-manyan akushi don menene mutanen da yake cewa a lokaci guda mutum dubu sai su gewaye ainihin faranti mutum dubu daya ya ka girman farantin nan ba wa Allah ya zalla shi kar jawab kamar kwatanniya kuma da tsabagen adalci annabi Suleiman da yake ciyar da mutane din nan shi kuma abincin da yake ci bai kai talaka dadi an gane kai bar malaman ta sun ce abincin da yake ci bai kai na iyalin shi dadi kun ji ku masu fasa kwai da biredi wajen mai shayi kun ban matan ku da koko da kuli ko azzalimai azzalimai da Muawiya ibn Haidar yace man Allah ma ku zojata ahadina alai me yace tufimha idha ta'imta wa taqsuha idha iktasaita abinda kake ci shine mata gaba ta ci kai ka sha koko da kullum mana ita ta ci ta sha shayi da biredin mana inda gaske ne ka fasa mata wai kuma sai ka sha koko da kullum to shi Annabi Suleiman abincin da yake ci bai kai na matansa kyawu da daraja don tawadi'u sa'annan kuma talaka farfesu yake zawa talakawa farfesu ka kuma Allah ya taimake mu shugabanni mu ma su ma ka siya yau Allah ya taimake mu shugabannin mu haka duk suke abin da muke ci abin nasu dadi Allah ya sauke wa qudur rasiya kuma aljannan nan suna masa tukwane manya-manya kafafu domin girman su da aje tukunya ba ƙara daga ta domin girman a kafe take wannan na nuna ma menene kenan yadda yake yawan ciyar da bayin Allah kisa manna Allah sallallahu alaihi wasallam farkon zuwa Madina kalmar farko da ta fara fitowa a bakin sa din kuma ta wannan da shi ba Madina ai ba su ma gane shi bai wanda ba su san shi ba su gane shi ba so abokan din shi suka doka shi ne manna Allah kai shi manna Allah ba wani katon wani yake yi ba ya sa wata dogon sanda yana ta wani zanzare idanu ga kan maka lahu ko ya samu wata alkebba ta tafi shi tsawo manna Allah is very simple so shi zaɓe da aka shigo ma wanda ba su san shi ba ta su kima abokan din ne ma shi ne annabin sai da ya fara magana tukun ayyuhan nas afshu salama wa aqimu at-ta'ama wasallu al-arhama wasallu bil-layli wan-nas niyam ce a ashe shine wannan shine ce ya ku mutane a dinga yada sallama tunda ba san biya kudi ba ba san yiniya ba duk wanda ka gani ban kama sallama ko ka san shi ko baka san shi ba wannan shine kai da musulunci tare ba sani wannan ko namu ne ko ba to ne wani ne naku sai din ka tabbata kafiri ne
ka tabbata ka fini ne to ba sallama amma ba alaman ka fishi tare da shi ko ka san shi ko ba ka san shi ba ban ka mai sallama ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa aqimu ta'ama umman ne farko kenan a Madina ya da sallama na biyu ku dinga ciyar da abinci inama manzo Allah na rayi a yanzu inama manzo Allah na rayi a yanzu da an samu wuta da yawa dan zai baka umannin ka ciyar da mutane ka ki ciyarwa kuma ka ce wuta kuma Allah ya so wasu cilin ba ko da yana nan yanzu wajin shi manzo Allah da ya biya sa mutane ido wajin ya ba shi ita dukiya ba mata kana a har ne shi manzo Allah umannin sa ai gole ne kawai malam sai bi kawai malam ya ma dadi bai ma dadi ba kai kan jiyo ce ku dinga ciyar da abinci ga na musulmanu na ba ku labarin yadda ke ciyar da abinci ciyar da abinci bai talotar da mutum sai dai Allah kara ma arziki amma ku duba rashin imanin mutane a lokacin da aka samu mai kudi a garin nan in masara ta yi tsada shi sai kawai dinga saidawa da sauki ko ba samu ba kai na ma samu labari ingantacce bakin manajan sa cewa masaran ma da yake sai da bana ba ma tashi din bace ba tashi ta kare so wake a kasuwa ya kare farashin manajan shi kike amma wannan baki da baki ta dade ta karewa ma tashi da kudin shi zai sa aje kasuwanni a sau 17,000 to 18,000 a za a sai da mutane cewa naira 100 na aisira 250 abin da yake kenan amma da rashin imanin mutane waye kuma sai a samu yara kuma kaman guda 5 ko guda 10 sai a ba su je su so tiya 3 ne ko tiya 4 da ake badawa 5 ne ko sai su je su so a da 3 da 50 sai yaran su kawo sai a sallabi yaran sai a zuba cikin kwando kuma sai a sayar da mutane ga 500 da ake saidawa waye dole ba za a samu saukin ba ko masu yin wannan ba James a ciki ba Sunday a ciki ba Okonkwo a ciki dukkansu musulmai ne Allah ya dhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim Allah kare mu da karesa sai Allah yace qaymalu ala daud shukra ya ku mutanen gidan annabi daud ku aikata aikin da zai nuna gode ku ga Allah bisa ni'imomin da aka yi muku Allah yace i'malu ne inji malaman mu dan a nuna mana cewa godiya ga Allah ba da baki ake yi kadai ba sai ka aiki shi zace i'malu ala daud shukra ya ku mutanen gidan nabi daud ku tashi ku aikin da zan ce kun gode wa Allah bisa ni'imar da ya muku Allah ya baka kudi to gode ba tace alhamdulillah Allah ka ba mu kudi a kai da kudin ka ba bayin Allah shine ka gode an gane karatu Allah ya baka matsayi da zaka samu wa mutane aiki to ba ce a ai mu duwuri da harutu a Najeriya mu ya san da mu aikin manna ne da aka san da kai mutum da ka samu wa aiki ta shi ka samu wa bayan Allah yake shine ka aikata godiya kenan Allah ya baka lafiya ka bauta wa Allah da lafiyar da ya baka shine godiya ga Allah sai zace i'malu ala daud shukra kuma malaman suka ce annabi daud sai da ya aikata godiyar Allah ya tabbatar da aka ce mai imalu ala daud shukr sai tara duk yan gidansa da matan sai shi da ake ga mu ya kai ce godiya ga Allah za mu dinga yi to gudana nan a ce a babgan nan nan wai aiki ne kai daga ƙarfe 7 zuwa 10 ka dinga nafila kai daga 10 zuwa 12 kai nafila kai daga ƙarfe 1 zuwa 3 kai kai 3 zuwa 5 duk a wannan gabaki daya ba a rasa mai nafila gidan shi har da shi da kansa da awannin 24 to sai ka samu wani halin gidan na cikin nafila don gode wa Allah ha kana mamaki ne manzo Allah da ke kiyamul layli a kafa sana na kumbura ai ta ce ya rasulullah ya kake wannan wa ghafarallahu lak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar Allah ya riga gawa ta masa dubbanka wanda kai da wanda baka yi ba me yace awala akunu abdan manene shakura bai kamata mu to ba ne godiya ga Allah ba godiya ce wannan tsayuwar shi an ga bashi aljannar an mai gafarar shi ne shugaban duniya da lahira yana godiya ne to da ni da kai
amma marjan ne Musa bar Ahmad jugu wa ki tabbas kin wannan cewa zai ci da imani na'am to ya muke baya baya wajen aikata ayyuka wanda zai nuna godiya ga Allah subhanahu wataala amma ba mamaki Allah ce wa qalilu min ibadiy ash-shakur dama kadan ne cikin bayi na masu godiya kadan ne masu godiya cikin bayin Allah me kiyar mutane godiya in yana da 10,000 me muku ya kalli wanda bai da ko 1,000 ya gode wa Allah sai ya ta kalli malaka sai mai 100,000 kada sa kai ai su malaka isa suna fantamawa wallahi wallahi suna fantamawa kage shi mai gode wa Allah in yana da miliyan 1 me muku ya kalli malaka sai mai 100,000 ya gode wa Allah sai ta kalli malaka kuka mai miliyan 10 kace amin mana ha dile ya an amin za su wuce yanzu ne kace amin ka san da kai kasa fata na gari samiri ne in samu miliyan 10 duk sai kuma sai ta ciki ba kuma zan ci ba lolle a duk sai ka sai ta ciki wannan wajibi ne ma jama'a ga assalamu alaikum yo ga so maki yi bajin taso kai canza gari kai kuma kan da canza gari kai kuma kan daga da zama kibi Allah ya so waje Allah ce wa qalil min ibadiy ash-shakur kadan ne masu godiya cikin bayin Allah Allah ka sa cikin dacin wannan kadan nan su waye kadan nan ne cikin bayin Allah ka je suratul daud zaka ji su inna kathira min al-khulata'i la yabghi ba'dhum illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilum ma hum sune masu imani da aiki mai nagarta to sune ɗan kadan kuma sune kalilu min ibadiy ash-shakur Allah ka sa mu ciki to karshen tuka tuka annabi sulaiman yayi mulki ga annabta ga mazanci ga kudi amma kullu nafsin kullu man alaiha kullu shay'in halikun duk kudinka watara dan ka kwanta ba za ka tashi ba duk karatunka kai kai kowa ya karatu a duniyar nan dan ka kwanta watara sai da ma karatu nan nan bare ka karanta ba to annabi sulaiman shi ma lokaci yayi na tafiya shine Allah ya ce falamma qadina alaihi almauta lokacin da muka hukunta mutuwa akan sa ma dallahum ala mautihi ba abin da ya nuna musu mutuwar sa illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata sai wata dabba a bayan kasa wadda ta cinye sandar sa falamma kharra lokacin da ya fadi tabayyanatul jinnu sai tabayyana cewa ashe aljannu Allah kanu ya alamun al-ghaiba da sun san gaibi ma labithu fil azabil muhin da basu zo na cikin azaba na wulakanci ba da nabi sulaiman lokacin mutuwarsa tayi kin Allah ta falan ma qadaina alaihi al-maut ko da muka hukunta mutuwa ba wanda zai wuce ranar mutuwar sai ko akwai ne babu babu da ma ya riga fadi Allahu alladhi khalaqakum thumma radakakum thumma yumitukum thumma yuhyikum ayyu shurakaikum man yafalu min dhalikum min shay Allah ce Allah shi alce ku shi ke azurta ku kuma shi zai kashe ku yawa ya fadi duniya ta ci cewa shi zai kashe ka dan zaka ga kara tin zaka ga kara kan ma kace ba fadi ba kage yanzu malai sai ce zai kashe ka kage saka daga yaran da ko in kana da hankali to kun gani ba ana ya cewa wasa ne kuma mutu da gaske to shi ba da wasa yake ba ya ce zai kashe ka dai isa yawa kuma ba wai ma sai ka zo a kashe kalin ba ai na mata kunu yudrikumul maut wa law kuntum fi burujin mushayyada mutu za ta zo ta same ka ne duk inda kake to shikenan annabi annabi sulaiman alaihi salatu wassalam da mutuwarsa ta zo yana zaune yana rike da sanda ya sa aljanu suna ta aiki suna ta cinwuya malam suna gaggatuwa amma ya riga mutu
daga zaune. Allah ya hana shi faduwa dan menene? Kafin Annabi Sulaiman ya mutu, aljanu suna cika baki wa mutane. Ku mutane ku banzaye ne, mun bi ku. Mu daga nan ma muna ganin Makka, daga nan ma muna ganin Najeriya. An gane mu mun san gaibi, haka suke cewa mutane. Haka shi ne karatu. To shi ne Allah na so ya nuna cewa ƙayya suke da wanda suke tsoro ya mutu, sai Allah ya rashi faduwa. Yana gina sandansa haka nan, sai aiki suke ta yi ba dare ba rana, da sun waka su ga nan zaune sai su yi aiki. Ma dallahu ala mawtihi, ba abin da ya nuna masa mutuwarsa, illa dabbatul ardi, face gara. Gara ne da ka sani, takulu min sa'ata, ita ce ta cinye sandar. Ba yana girsan da ba, so sai gara ta dinga cin sandar, ta cinye sandar ba shekara daya, ta cinye sandar, sandar na faɗa shi ma yana faɗa. Falamma kharra, da ya faɗi ana sai ya fa ya mutu, tura kare ya bi mutu ba haka jinjiga aljanu ya mutu, sai murna dan menene su duniya ba wanda suke sai mutu kamar musulman. Dan ba taba mutumin da ke gwagwata so kamar musulman ba taba yi ba. Aljani na azautar da aljani nan wansa, amma mutum ya azautar da aljani sai musulman. To da aka ga cewa ya mutu, to shine Allah ya ce tabayyanatul jinnu, sai tabayyana cewa ashe aljanu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da ce sun san gaibi, ai da sun san mutu tun bara. Ko da ba sani ba, da sun sani, ashe kariya suke ba sun gaibi ba. Aljani bai san gaibi ba jama'a. Abin da ke ga aljani yake rubulan mutane da shi, shi Allah ya bashi halitta mai sauri. Kun ga karatun? Yanzu idan za ka jidda ta Saudiya a jirgin sama, awa nawa za'a yi? Awa hudu da rabi ne ya yi, awa hudu da rabi ko? To shi a jani yanzu muna takwas saura minti goma ko? To yana yi zuwa ba jidda ba, yana yi zuwa Makka kan minti biyar ya je dawo yanzu nan. Nan da minti biyar Allah ya ba su sauri. To zai yi zuwa ya je Makka ga abin da ake yi, sai ya ba Alisa da cewa da wabi sai zai gama. Wace ko aljani ya san gaibi, kariya ne ba wanda kullahi alam menene samawati wa ghaiba illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'athun, da wanda ke sama cikin sammai na mala'iku da wanda ke kasa mutane da aljanu, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Afa janna karatu wa ma yashuruna ayyana yub'athun, bas ma san da Allah zai tada su ba. So wannan mutu Annabi Sulaiman ba sani ba, sai ba shekara daya sai tona sirus shashe banzaye ne ba san gaibi ba. Allah kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhim, da ba zo na cikin azabu wulakanci ba. Allah shi da mushina dini to ya kai ne kabe na yau na sura sha uku. To mu fara dan kisa ce bai tsawo, mu fara ko da aya ɗaya ne zai da garka da lisawayin. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. بعد الله سبحانه وتعالى يبام الأبارم باهي سماسوه وليا الله النبي داود النبي سليمان
yanzu kuma zai ba mu labarin bayan sa kuma masu gudu cewa Allah masu kafir cewa Allah kuma su ma ya masa ne'imar amma sai suka bijire Allah ya ce la karkana li sab'in lallai ya kasance ga kabilar sab'i fi maskanihim ko fi masakinihim duk ira shirka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a inda suke zaune suna da aya aya daga Allah mecece ayar jannatani an yaminin wa shimal lambuna guda biyu daga dama da hagu kulu min rizqi rabbikum Allah ya ce ku ci daga arzikin Allah malicinku washkuru lah ku gode masa baldatun tayyibatun kasa ce mai kyau mai albarka kasar ta su wa rabbun gafur kuma Allah da ya halicce sa da cikasan kuma Allah ne mai gafarta zanubin bayin sa ma'ana nan wurin Allah na sai ba mu labarin mutanen sab'a sab'a naga muku kwarkin ba farkon sura ko cewa asalan sunan wani ne wani kakan su ne yake da sab'a asalan karshe sai kabilar ya zamanto sunan sa ya koma shine sunanta amma cin karatu kabilar sab'a kuma an yi su ne a kasar Yemen a kasar Yemen Yemen da Saudiya kamar Najeriya da Niger kana cire kafarka cikin Saudiya to cikin Yemen za ka je hayya wadannan amma cin karatu kuma anan aka yi Bilqis sai kuma ta ba a suratul Naml da huda huda ya tafi ba ganshi ba da ya dawo ce menene waji'tukum min sab'in bi nabayin yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun 'azim ana kai Bilqis amma mutanen sab'in a lokacin Bilqis ba Allah sai bauta ba wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min duni Allah suna sujjada ne ga ainihin rana wanda ba Allah ba an wace na karatu to wannan mutanen sab'in sai Allah ce la karkana li sab'in fi maskani ma'aya a garin su akwai aya da za ta nuna musu Allah shine Allah akwai aya da za ta nuna musu Allah shi kada ya kamata abotawa kuma akwai aya da za ta nuna musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya maka ni'ima ka gode ne abinda ya cancance ka in ka bijire wallahi za ka gane baka da wayo daraba Allah masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat fa'adhaqaha Allah libas al-ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un surah an-nahl Allah ta'ala qarya wata qarya ce kana labarin makari tana cikin aminci babu tashi hankali ya ti ya rusko a ragada min kulli makan arziki na shigo mata ta koina me ko su gode wa Allah fa kafara bi al-umillah suka kafirce wa ni'mar Allah suka butulce wa ni'mar Allah fa dhaqahum Allahu libas al-minni ju'i Allah sai dan da na musu tufafi na yunwa da tsoro saboda abin da suke aikatawa idan ka dubi wannan aya da kyau idan Allah ya sa ka nan kwana biyu a Najeriya wallahi sai ka doka an soka da wannan aya ne din Najeriya wannan ta suzun hali ba sha karyata aminata mutmainnan ba wallahi ka Najeriya take ada Najeriya aminata mutmainna ce ada ya ti ya risko har ga da min kulli makanin Najeriya an yi wannan ni da wayo na wallahi na san a lokacin da anan garan ana suna aka yi wa ana suna ba mutane da wajen suna ba to shayi ake ba mutane shayi da madara ne kauri da biredi da gungunin gesha ni na samu suna kai wannan dan tsabaki mu data da kwacakali ka sha shayi da biredi da madara da gesha da sai ka koshi da rana kuma shinkafa da nama kuma na ba hunto kade ba kai na kaje haka gari kwance ba tashi hankali ba dan fashi ba dan kinafa ba kamai kuma akwai lokacin odoji ba dariya
lokacin udoji udoji sun mutum ne wani panel ne ya kuma gaban ya kafa lokacin da aka samu abin da ya ce all boom wato ma'ana Najeriya ta samu kudaden petrol ne lokacin da a wannan shekarar gangan petrol ya kai dala 20 jama'a dala 20 ya kai to sai kudi suka shigo wa Najeriya kamar hauka to shi ne aka kafa panel na udoji a yi tunani ya za a yi da kudin nan an gane to shi ne aka yi tunani a ba a kara ma'aikata albashi haka nan a basu rancen sayan mota gida kudi baja-baja a lokacin ana hira da shugaban kasa a lokacin yake cewa matsalar Najeriya ba kudi bane ba matsalar Najeriya yadda za a kashe kudin ne a kuntar karatu kada ka loka a rediyo a kani da wayo na kai ba a rediyo da zewa ba tarihi da zewa shi matsalar Najeriya yadda za a kashe kudin ne yanzu da matsalar Najeriya a lokacin da za ka yi tafiya ma ka fi son ka yi ta da dare musamman za ka tafiya wajen Lagos ka fi son ka yi ta da dare domin aka yi kwance ba cunkoson motoci an gane ba gosulo yanzu ka yasa ba salon ba ka je Zaria aka yi kwance kodan dimi ba salon ba yanzu ka yasa aka yi kwance ka je magani bai yiwa don menene zunubai sun yawa to Allah ma ya banko da bala'o'i kala-kala da shugabannin yanzu ne suka samu irin wancan kudin na wancan lokacin kudu ba lokacin ba kudin ba da samu lokacin ba bai kai yanzu ba to wallahi ba wani fanar da zaka ba wai da kudin kwashewa za su yi sacewa za su yi ɗaiɗewa za su yi Allah ba shi ku mutu da yunwa ha to gashi ma yara na hutu an ciyar da 'yan makaranta biliyan nawa ne ba? biliyoyi ne ba? ana hutun corona ba? wai amma wai an bi yara gidajensu da abinci wajen biliyan nawa? kaka sai dai Allah ya cika mu da rahama Allah ya sauke to Allah ya ce mutanen saba'in suna da aya jannatani an yaminin wa shimal lambuna ne malaman mu na tafsir suka ce kada ka doka lambuna guda biyu suke da shi a'a hatin da ya ce an yaminin wa shimal wato ma'ana garin lambuna ya sa garin tsakiya dama lambuna ne hagun lambuna ne in lambu guda biyu ne yau ya kuma mutanen mahuta na ya musu kala yi lambu biyu kuma mutanen mahuta ya musu kala balle gari kamar saba'in an gane karatun so an yaminin wa shimal in ka duba dama ko ina lambu ne hagu ko ina lambu ne cikin ni'ima mala kenan idan Allah ya ma arziki ashe aya ce daga Allah subhanahu wataala aya ce sai Allah ke ce musu kulu min rizqi rabbikum ku ci daga arzikin Allah mahallicin ku lambunan nan ni ke tsirowa ni ke sokar da ruwa an fi jannar karatu kuma ni ke sarrafa muku abincin ku ke ci kyauta daga gare ni ku ci cikin arzikin Allah mahallicin ku washkuru la ku gode wa Allah ku bauta masa ku saurari manzannin da zan turo muku in sun ce ku yi ku yi in sun ce ku bari ku bari baldatun tayyibatun garin ku dai kasa ce mai albarka ji Allah ni na sun ya mata albarkar malaman suka ce dan albarkar garin saba a lokacin ba sauro ba kudin cizo ba kudaje ba kwarkwata ba maciji ba kunama a garin an gali kwace sai ni'imar Allah la tu'addu wa la tuhsa Allah ya ce gari mai albarka wa rabbun gafur bayan kun ci arziki na kuka bauta mani to za ku ci tudu biyu kun ji dadin duniya kuma ku je lahira ku same ni rabbun gafur me na gama ta muku zanubban ku Allah ka mana haka nan Allah ka dawo Najeriya zaman lafiyanta Allah ka dawo mana da kwanciyar hankalin mu wanda ya tuna bara ba ji alin malama mu muka sa abin da kai a baya wallahi kai miji mutun jahanna ba ke yanzu wallahi wala mutun jahanna ba ma kama bane ba Allah zai kawo sauki
amma wannan bai san abin da aka ba shi kai ai ai an samu sauki me ka sauki me ka sau Allah shi da mushi na addini zamu za ka nan insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu zamu ji shin sun bi umarnin Allah din sun gode wa Allah koko sun bi jirewa Allah ne kuma da suka bi jire ya ka kwashe zamu ji da Allah ya kai mu Allah ya sa mu dace